A bidiyon namu ne yau za mu koya muku yadda ake haɗa kalanda. Da farko idan ka buɗe Canva ɗinka ka shiga ciki za ka zo ka danna akan template. In template ya buɗe sai ka zo gurin nan ka rubuta search, ka danna akan search, bara mu rubuta calendar sai mu danna search akan calendar. In calendar ta buɗe za mu ga calendar kala-kala, mu zaɓi wadda ran yake so mu yi. Daga cikin amfanin Canva, ita Canva shine in za ka yi amfani da irin wannan calendar a wani abun sai ka tsaya ka zana wannan gida-gida, ka yi layi-layi. Amma ita a Canva sun gama yi ma komai sun gama yi. Mutum kawai zai duba ya ga irin wanda ya mai daidai ne, kawai ya zaɓa ya sa suna da kamfanin shi ko wani abu. Bara mu zaɓi wannan wanda yake na free ɗin, na ga mai kyau ne. Gashi nan za mu zaɓe shi. In muka zaɓe shi, gashi nan ya buɗe. In kana so a ma kalanda nan za ka dinga zuwa ka zaɓa, sai dai ka gama sa komai da komai naka yadda ya maka, ka je ka sa a maka printing. Iya kuɗin printing kawai za ka biya, ba sai ka biya kuɗin wani wanda ya aiki ko wani abu ba. To, nan gashi wannan certificate ɗin ya buɗe 2022 gashi nan mun gani komai ya fito. Idan mutum yana so ya ƙara rubutu, za mu zo misali nan gurin, bara gashi nan kwanan wata ne, gashi nan kowace rana January, February, gashi nan watanni gaba ɗaya 2024. To, misali nan bara mu ƙara rubutu, bara mu sa heading a jiki. Bara mu sa misali Albarka Company Limited. Dawo da shi sama, gashi nan wannan kalandar ta wannan kamfanin ce kenan. To, za mu iya zuwa mu ƙara wani rubutun a gefe, ɗaya subheading. Misali Happy New Year. Happy New Year. Za mu ɗauko Happy New Year ɗin nan mu kawo ta nan gefen, daga can ƙarshe sai mu juya wannan abun. Wannan abun amfanin shi juyawa. Muka juya shi, gashi nan ɗan ƙara yin baya da shi kaɗan. Sai mu ƙara wa font ɗin girma, font size. Za ka je ka ɗan ƙara mai girma kaɗan. Sai mu ɗan ja nan gurin saboda ya ƙara buɗewa. Mu ƙara ɗauko shi, mu dawo da shi nan gurin. Zamu iya barin shi haka. Gashi nan Happy New Year Albarka Company Limited. Bara su ma mu ɗan mai gyare-gyare. Text font ɗin za mu canza font wanda ya mana. Bara mu yi amfani da Helvetica ɗin nan. Gashi nan da shi Helvetica. Gashi nan sai mu rage mai girma. C ɗin kamfani ce zama capital letter. Company Limited. Gashi nan kalandar mu yanzu ta kammalu. In muka ga dama za mu iya ɗauko wannan abun mu dawo da shi nan. Ta kuma wannan New Year ɗin, ɗauke ta kuma ta koma nan ɓangaren.